wallahi haske ina ji ma kai na mai gidan nan kai na ware hediya biya ka kudin kalan ubanka na je kawo jinji da canjin nawa ne nawa za ka bashi kai me kake sai ka ce ko gai amma mu za mu kawo moza ko yawa kiyaye a faɗa ko mun da wani sarki kai ne teacher kana ji ko kana ji ana gama da kyau digali a murdi sai waye ready na bige kiran biya kiran da baba kawai tana fada baba kalla ne an fara kuna da ko ba za tana cikin fada already ba a ita da baban ne kawai sai ita da baban ne kawai go sai liman ba fa yara kudin ka kada su zube ka ce anan ne suka zube suka akwashi ma wannan za ka MB za ta zo da ita da fada wanda din wannan duka kare ne ai sa kawai zaman ta zani ba za mu nuna wai ta na da ai ka hausa kenan hausa kenan ai a ce a kira ta haba ko a kasan mu ba wannan abuwa kada kuma na ga ta mace ki ana kaga kai duk lokaci ɗaya ne man Yuswa lokacin problem ne ke karasa okay wa daga ya da kanwani okay kuma yanzu idan ta zo fadan baban ya mata fada ta tafi shine farawa sun dawo kuma sai zifa ya kawo gulman gasa saboda daga barin ma wata shi wai kai ka an gama shot ɗinka ne wai kai ka ji ganin nan ba dole sai rasu ya san me ya zai Allah kaɗai ya san me dole ya san me tsakanin mu wannan mana haske wai me baba ko matsalar abu sai abu ya wuce rika tano shi to dan ya dake babu kalla ba magana nan ta wuce ba abba so yake haka ina ce ma haske na ga maku to kuma me he ya karanta da magana wai abba ne zai hada mu mutumin da ya ce zai kawo dorina ina abba gashi nan a ba fa naka bane kanka da mu kai nake don Allah ya hada ran da bige ka amin da daraja annabi shi da liman ne a wannan jima bai ta za ta raba ni ina kake ba kai ba dan wanki bane kai gamma matsalar YouTube ba ta ku hada ku da wannan ma shi ba ki ina yi shi ma ya taimaka mai da girman Allah ba nan da kuma sai ki kara mai sai ku shaida cewa kai cika shikenan nawa ne nawa za ka bashi amma da kalla saboda yanzu in ya mutu ta aure boza ne sarki mai kyau ma kai ka samu canji nawa ka samu a waya ta ake dauka ba shi 500 ne fa mai mawuya ce sai a goge ko a tura ko in goge kinga ka san da quality take dauka wallahi mai mawuya cika